Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Ci gaban labarin karuwan zamani kashi na 6. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, masu sauraro sai ku biyo mu. A ɓangaren Alhaji kuwa yana shiga ya cire babbar rigarsa sai huci yake zama ya a kan gado yana girgiza ƙafa. A yanzu babban matsalarsa Jawad. Idan bai kawo ƙarshensa ba to la shakka shi Jawad zai kawo nasa ƙarshen. Duk mai son tono sirrinka wanda ka binne tsawon shekara da shekaru ba ka so kuwa a san shi, ai maƙinka ne. Babban matsalarsa abinda boka ya ce yana tunanin anya kuwa zai iya. Wayarsa ce ta yi ringin da sauri ya ɗaga ya ce, wallahi Alhaji na kasa yanke kowace irin shawara. Wankin hula yana so ya kai mu dare. Tun yaron nan yana yaro na so mu gama da shi tunda tun farko alamun sun nuna. Yar manuniya ta nuna shi zai zama tarnaƙi a gare mu, amma ka ki fahimtar haka. Haka za ka daure kai, ita daman duniya ba a samunta ta cikin sauƙi. Ka manta me muka yi a tenuwar mu ta farko? Wannan ba wani abu bane. Ita siyasa idan kana so a dama da kai to zubar da jini ka ci mushe, aljanna ta mai rabo ce. Shiru yana sauraron sa sai kuma ya ce, to zan gwada na gani. Wanda ya kirawo ya ce, yauwa ko kaifa haka ake so. Sallama ya mai ya kashe wayarsa. Osokoro, Abuja. Tashi tai tana zara idanu, ji tai an ƙara nokin ƙofarta, gabanta ne ya ƙara faɗuwa. Bakinta na rawa ta ce, wane? Jawad ya ce, ki haɗa min kofi ki kawo. Da sauri ta kalli agogon da yake manne a jikin bangon ɗakinta. Ƙarfe 1. Tashi tai tamkar an zare mata laka ta ce, to, saka hijabinta ta yi har ƙasa ta buɗe ƙofar. Yana sanye da fararen kaya pajamas. Yana sanye da medical glasses ɗinsa. Duk da shigar bacci ce, kayan ba ƙaramin amsarsa suka yi ba. Ɗauke kai tai daga kallon da ta yi mai na 'yan mintoci ta ce, za a sa maka shuga a ciki? Zuba mata ido ya tamkar wanda zai cinye ta. Ya ce, in za ki iya ɗauka ta. Da sauri ya canza akalar zancen da cewa, a'a ba sai kin saka ba. Kai kurum ta gyaɗa mai ba tare da ta fahimci ka toɓarar zancen da ya soyi ba. Hawa saman sai ya zauna yana jiranta shiru ba ta shigo ba. Tashi yayi domin ya je ya ga ko lafiya. Cin karo yayi da ita, ta jinginar da kanta a bangon pad ɗin nasa. Ga tire ɗin tiɗin a gabanta ta fara bacci. Kurawa innocent baby face ɗinta ido ya pink lips ɗinta har wani sheƙi yake ƙarami abin sha'awa. Da sauri ya kau da fuskarsa. Tare da tsugunnawa a hankali ya ce, Najila. Da sauri ta tashi tana mutsuka idanta ta ce, ka yi haƙuri na buga ne na ji kamar kana toilet. Shine na zauna idan ka fito na ƙara bugawa sai na yi bacci. Kai ya girgiza ya ce, maimakon ki shiga kamar ba mallakin ki ba. Da sauri ta kalle sa tana nana ta kalmar mallakin ki. Ita awa ko yana nufin tun da shi ɗan uwanta ne komai nasa nata ne nata nasa ne. Haka yake nufi ba wani abu ba. Ta raya wannan a zuciyarta tashi ta ce, gashi nan bacci nake ji. Kai wai ba kya gajiya da bacci? Ɗazu bakin yi ba, maza zo ki taya ni hira sai ki tafi ki kwanta. Marairace fuska za ta yi magana ya ɗora hannu a saman lips ɗinsa ya ce, ba na buƙatar jin komai daga gare ki. Ba yadda ta iya haka ta bi bayansa suka shiga ciki. Zama ta a ƙasan kafet akan gado ya zauna ya ce, tashi daga ƙasan nan zo ki zauna ana. Ya faɗa hakan yana nuna mata gado. Jikinta ne ya fara rawa ganin yadda ya yi maganar, alamun baya son raini. Tashi ta zauna nesa da shi, shan kofi ya fara yi hankalinsa kwanci. Buɗe wani kwali ya ɗauko chocolate ya miƙa mata guda 3. Amsa tana mai godiya. Ta riƙe su juyowa ya ce, ki sha mana, ajiyar me zaki yi musu? Najila ta ce, na yi brush, sai kuma aka ce idan an yi ba a ƙara yin wani komi. Ya tambaya yana kafe ta da idanuwansa masu kama da na mai jin bacci. Ba yadda ta iya haka ta buɗe ta fara sha, bacci na fusgarta mai uban nauyi. Har kuma ya ci ƙarfinta, kwanciya ta ya juyo domin ya yi mata magana sai ya ga ta yi bacci. Ajiye kofin ne da yake ya gama sha. Kwanciyar ta ya gyara mata tare da cire mata hijab ɗin da ta saka, kayan bacci ne a jikinta. Doguwar riga ce mai net iyakan mazaunanta, da ƙirjinta nan ne kawai ba net, amma kan cikinta duk net ne. Ba abin da baya gani, hannunsa ya saka ya zagaye cibiyarta da shi. Allah sarki Najila bata san me yake faruwa ba. Baccinta take cikin kwanciyar hankali.
Cire hannunsa ya janyo blanket ya lulluɓa mata tare da yi mata addu'a. Tashi ya shiga toilet, wanka ya ƙara yi sannan ya ɗoro alwala ya fito. Shimfiɗa da duma ya tada kabbarar sallah bayan ya idar. Ya daɗe yana kaiwa Allah kukansa, ɗaukan alkur'ani mai girma yana karantawa. Sai da ya ga ƙarfe 2:30 ta yi sannan ya rufe tare da ajiyewa a inda ya ɗauko shi. Ɗauke prayer mat ɗin ya ninke ya ajiye ta a cikin wardrobe. Zama ya a bakin gadon yana ƙara janyo blanket ɗin domin ya rufe ta. Rufetan da ya ɗazu ta cire kamar wata ƙaramar yarinya. Ɗan dogon tsake ya rasa me yake damunsa, shi dai kawai gashi nan ne. Kasa riƙe kansa yana jin in dai bai rage damuwarsa ba zai iya bacci ba. Duk abin da ya domin ya guji shiga wannan yanayin ne, amma abin ya ci tura. Allah ya gani ba shi da yadda zai zamu rigar ta tuni na shaninta ya bayyana, hakan ba ƙaramin birge shi ba. Ashe zaton da yake musu sun fi haka, tamkar wani yaron goyi aka yi dinga shan su. A duniyar Najila gani take mafarki take yi. Tsoro ne ya kama ta, gashi ta kasa bude idanuwanta saboda baccin da ya kasa barin jikinta. Raɗaɗi da zugin da suke mata ya wuce saninta. A hankali ta fara kuka tana matsar da kansa. Tausayinta ne ya kama shi, ya ɗauke kansa daga ƙirjinta, ƙurawa numfil ɗinta idan sai da ya jajir. Breast ɗin ya kumbura, tausayinta ya ƙara shigarsa, maida mata suye tare da gyara mata kwanciya, ya fita ya bar ɗaki. Ya koma falo, toilet ɗin da yake falon ya sake shiga ya yi wanka sannan ya fito ya shiga ɗakinsa ya canza kaya, ya dawo falon ya kwanta a kujera tamkar ba abin da ya faru. Kiran sallar asubar farko a kunnuwanta, a hankali ta bude idanta da ke mata nauyi, amma ina ta kasa bude shi, bacci ya ƙara fuskarta. Ba ta da wani zaɓi da ya wuce ta yi bacci, jikinta ba ƙwari tunda ba sallah za ta yi ba. A ɓangaren Jawad kuwa tashi ya yi wanka sannan ya sake kaya ya tafi masallaci. Bai dawo ba sai da gari ya haske sannan ya dawo. Shigowa ɗakin ya, hasken da ya shigo ta cikin windon fararen kotu ɗin da suke ɗakin suna ɗagawa abinka da sanyin safiya. Rangajin da bishiyu ke yi suna ba da iska mai sanyi, ita ke ratsa cikin ɗakin har take ɗaga kotun ɗin. Haske ne ya doki idanta, a hankali ta buɗe shi. Yanzu baccin ya sake ta, fes ta buɗe ido tare da ɗora su a kyakkyawar fuskar Jawad da yake shigowa cikin ɗakin. Da sauri ta tashi zaune, ƙasa ta yi da kanta, duk kunya ta kama ta. Ga dai hijabinta a jikinta, amma ta tafka abin kunya. Akan gadon yayanta ta kwanta, ta san sai dai ya tafi falo ya kwanta. Baki na rawa ta ce, ina kwana yaya? Ba tare da ya kalli inda take ba ya ce, lafiya kalau. Ya faɗa yana buɗe wata ƙofa, bin bayansa ta yi da kallo. Da sauri ta tashi tsaye, cikin hanzari ta fita daga ɗakin. Kallo ɗaya ta yi wa luxury bed sofa da ke falon, ta ga blanket kenan a nan ya kwana. To ai wannan ba ta da maraba da gado, ta faɗa a hankali, tare da ɗan gudu ta bar ɗakin baki ɗaya. Saukowa ta gabanta ne ya faɗi ganin hajjiyar Jawad da ƙanwarsa a funan. Sai hura hanci suke suna kalle-kalle, lokaci ɗaya suka ɗago idanuwansu. Suka kalli Najila da take saukowa cikin hanzari, dukkan motsin da za ta yi sai albarkatun ƙirjinta sun motsa. Haka ƙugunta da mazaunanta yawa da gayya take haka. Cikin tashin hankali momi ta buɗe baki ta ce, kutumar ubancin, ke ‘yar gadon munafunci, dama kina cikin gidan nan? Salon karuwancin da aka koya miki ki ɓata min tarbiyyar ɗana? To wallahi da kai kin bar kwana a cikin gidan nan don uwarki. Wannan kalaman da momi ta yi ba ƙaramin ɗaga mata hankali suka yi ba. Bata tsaya tantance me yake shirin faruwa ba, ta ji afunan ta fusgota, ta cire mata hijabin da ke jikinta. Ta kurewa ta bakinta har fashewa ya daidai lokacin da Jawad ya sauko cikin tsananin ɓacin rai. Ya miƙa Najila hijabinta tare da kifawa afunan mari ya ce, dama ashe baki da mutunci, sa'ar kice da zaki yi mata haka? Ba shakka sun riga sun shanye ka, tunda akan wata 'yar karuwa kake cin zarafin 'yar uwarka. To wallahi idan kai sun shanye ka, ni ƙarya suke, ƙaryar Hajiya Farida wallahi. Kuka Najila ta fashe da shi, wannan wace irin rayuwa ce haka? Ummi kama hannun afunan ta ce, Farida ta shanye shi, zo mu bar masa gida, ina mahaifiyarka, ban isa na sa ka ba, balle hana ka. Allah ya isa tsakanina da ke Farida, kuma in har ni na durƙusa na haife ka, jini na ke yawo a jikinka. Kamar da wannan 'yar karuwar gidansu, salon iya karuwanci ya saka ta kasa barin yarinyar ta yi karatu a gabanta, sai ta kai ta wani guri domin ta ji daɗin watsewa. Wallahi duk sai na yi maganinsu.
ita kuma shashasha ta kama hanya ta tafi can wata uwa duniya ta bar wannan yarinya a gidanta sai ta yi mata sakiyar da ba ruwa. Buɗe baki yayi zai magana ummi ta ce in har ba kai abin da na ce maka ba to kar ka ƙara yi min magana, gidanka kuma na bar maka shi, banda na yi wa waɗannan ƙedararren rashin mutunci ai hana ni suka yi na shigo, kai kuma ka saka ni a blacklist layi a kashe, sai na kira wannan yarinyar ta tafi raka 'yar uwarta haɗa kayan ɗaki. Akwai haɗa kayan ɗakin da ya wuce ki zauna a gidan mijinki? Ai wallahi Jawahir ban zaci kwata-kwata ba ta da hankali ba, bata ɗauko halin uwarta ba. Haka suka tafi suna barin falon rasa inda zai sa kansa. Wannan wani irin kalami ne mami ke faɗi. Ko kunya idan Najila bata ji ba tana jifan Hajiya da karuwa, matar da iya mace kamila mai addini ta kai. Tashi Najila ta yi wani irin raɗaɗi kirjinta ke mata. Ga wannan damuwar ummin Jawad ita da zai kai ta gida da ta fi kowa jin daɗi wallahi. Ɗakin da aka sauke ta ta shiga tana shiga ta faɗa toilet. Cire rigar jikinta ta yi ta ƙurawa ƙirjinta ido. Ya yi jajir kan numful ɗinta ya yi tsayi, kai hannu ta yi ina kasa taɓawa ta to ko ba mafarki take ba. Me jiya ya faru da ita? Aljanu, wata zuciyar ta faɗa mata haka. Gabanta ne ya faɗi jin wannan kalmar aljanu, ai bata san lokacin da ta rushe da kuka ba. Tare da ɗora hannu a ka ta zunduma uban ihu. Jawad da yake falo tamkar an dasa shi ya rasa takamaimai tunanin da zai yi sai ya jiyo kukanta. Da sauri ya shigo ɗakin sai bai tarar da ita ba. Motsinta ya ji a toilet da sauri ya shiga, ganinsa da ta yi da sauri ta saka hijabinta. Tare da ƙara fashewa da kuka, rungume shi tai tana kuka tana cewa dan Allah yaya ka mai da ni gida, wallahi ba zan iya zama a nan gidan ba. Kamo ta yi suka fito zaunar da ita yi a kan gado ya ce ki yi haƙuri da abin da momi ta yi, ko da wasa kuma kar in ji wannan maganar a gurin wani. Kai ta gyaɗa mai ta ci gaba da shashshekar kukanta. Baki da baki ne kika tsaya yi min kuka, me yake dame ki ko faɗuwar da kika kin ji ciwo? Ya tambaye ta cikin kulawa, girgiza kai ta ce gidan nan akwai aljanu. Haɗe rai ya ce ba na son iskancin banza, wani aljanu kuma ana zaune kalau. Kanta ta kifa a kan gadon tana kuka, daman ta san ba lallai ya fahimce ta ba. Cikin muryar kuka ta ce wallahi akwai aljanu, jiya na yi wani irin mafarki, yau na tashi ƙirjina na min ciwo sosai kuma sun kumbura. Tuni ya ɗauki hasken abin da ke faruwa, kenan ta gane da yake cokulat ɗin da ta sha ta bacci ce, don haka take zargin akwai aljanu a gidan ba wai reality abin ya faru ba. Tausayinta ne ya kama shi, ɗago ta ya ce ki dinga addu'a idan zaki kwanta. Mu ga me ya faru a kirjin naki ko na kirawo mai kamun kirji ne. Jawad ya faɗa hakan yana kallanta cikin tsatsar kulawa. Noke kafaɗa ta ce wallahi ina yi, to ki ɗaga mu ga kirjin naki. Tashi ta rufe fuskarta da tafukan hannunta ta ce a'a ba sai ka gani ba. Tashi ya ce oke Allah ya kiyaye gaba, ki gasa jikinki da ruwan zafi komai zai warware insha Allah. Kai kurum ta gyada mai fita ita kuma ta shiga toilet yadda ya ce ta yi haka ta yi, bayan ta gama ta yi wanka ta fito. Shafa mai ta yi sannan ta saka kaya English West ne, riga da t-shirt fara tas mai adon flower pink color da yarfin blue. Sai wando palazzo pink color an mai adon flower white and blue kamar yadda adon rigar yake. Ta fike kanta tai bata fesa turare ba, sai humra ta saka ta shafa jikinta da ita. Stokin ta saka hijabi har ƙasa ta fito. Yana zaune a falo, zama tai a ɗan nesa da shi ta ce me zan dafa? Ba tare da ya kalle ta ba ya ce duk abin da kika yi niyya ki dafa mana. Yaya kar ne ka ki ci fa. Ta faɗa tana wasa da yatsunta, wani kallon ƙasan ido Jawad ya yi mata ya ce ya za a yi na ci, ba ni na ce ki ba, mu je na taya ki. Tashi ta tsaye ta ce a'a ka bar shi zan yi. Me kike ɓoyewa ne, naga kina turo hijabi gaba. Jawad ya faɗa haka yana kafe ta da idanuwansa. Gaban Najila ne ya faɗi, ta shiga uku, kar dai ya gane bata saka bra ba, ina saka bra kirji na ciwo. Bakinta na rawa alamar rashin gaskiya ta ce a'a ba komai, oke to fito da hannunki na gani. Ya faɗa yana ƙara jifanta da wani irin kallo mai cike da ma'anoni kala-kala. Ba tare da wani tunani ba ta fito da hannunta, jita ya fusgo ta tare da cire hijabinta. Ya ajiye a ƙasa ya ce daga yau kar na ƙara ganinki da wannan bargon, ba na son salon munafunci. Tamkar wata munafuka ki dinga sumsum da hijabi kina turo shi gaba. In ba baki muka ba to dole ki zauna a cikin gidan nan ba hijabi.
Rinsa ido ta yi jin wannan maganarsa, kuka ta saka ta fuske jikinta daga nasa, ta shiga ɗaki, wayarta ta ɗauko ta lalubo lambar Anta Hafsa. Bugu ɗaya ta ɗauka, fashe mata da kuka ta ce, Anti, wai yaya ne yake ce mu bai dana dinga saka hijabi a cikin gida ba, don Allah ina ruwansa da hijabi na. Shi komai sai ya takura wa mutum, kuma wallahi gidan nan akwai aljanu masu bin mutum cikin dare, wallahi ba ƙarya nake ba, shi ma cewa ya na dinga addu'a. Dariya zancen ya ba wa Anta Hafsa ta ce, Look Najila, gidansa ne fa, yana da iko ya saka miki doka kibi, kuma kar ki manta, matsayin da yake da shi a gurinki, don haka ki yi kawai abin da ya ce, ku zauna lafiya. Kewa ya faɗa miki akwai aljanu a cikin gidan, kin ga Najila, ki kiyaye kanki da irin waɗannan camfin, ba kya son zama a guri sai ki ce da aljanu. Kuka ta saki ta ce, wallahi akwai, jiya na yi mugun mafarki, yau na tashi kirjina a kumbura kuma ciwo yake mun sosai, ko rigar ciki ba na iya sakawa. Da sauri Anta Hafsa ta tashi zaune ta ce, sannu, Allah ya kiyaye gaba, amma dai ki dage da addu'a. Irin haka har auren mace suke su dinga mu'amala aure da ita. Sannan ki dage da shan fruit, sai kuma ki dinga haɗa kankana, ki markaɗe ta, ki markaɗe dabinan ajuwa, sai kwakwa da madara. Kar ki saka siga, ki saka zuma, ki dinga sha, insha Allah komai zai zama tarihi, zaki sha mamaki. Anta Hafsa ba addu'a sai cin wannan abubuwan, shi mene amfanin su, ko aljanin baya son su ne. Dariya da ke cinta ta danne ta ce, ina ko aljani yake son fruit, baya son sa ko kaɗan, ku dage da addu'an neman tsari daga abokan gaba, sai kuma ki ƙara rike azakar, ba wanda ya isa ya cutar da ke yawa. Na manta zan aiko da muski, ki dinga amfani da shi, kin san ba sa son shi, a gaban ki zaki dinga saka ɗan kaɗan, ko a cikin fan ɗinki. Sannan zan aiko miki da wasu kayan haɗi da ganyen magarya, idan kika gama period ki tafasa su ki dinga shiga ciki. Ba tare da dogon tunani ba ta ce, insha Allahu zan kiyaye, amma kar ki faɗa wa yaya, kawai dai ki bashi ya kawo min, ina yaro na yake. Anta Hafsa ta ce, to uwar kunya, ba zan faɗa mai ba, yana bacci har yanzu bai tashi ba. Gaskiya yana hutawa da yawa, irin wannan bacci haka. Ta ƙarashe maganar cikin shagwaba. Anta Hafsa ta ce, to menene a cikin ido idan ba ruwa ba? Wani karatun ma sai ya zo sai na karanta mai ya karanta miki, za ki fi ɗaukansa. A'a wallahi ba na so, na yafe kai Anta Hafsa, cewa Najila. Dariya Anta Hafsa ta yi bata ce komai ba. Najila ta ce, to sai an jima ki gaisar min da kowa, ina anni problem. Anta Hafsa ta ce, gidanku Najila, maman tawa kike faɗawa haka? Dariya ta tana kashe wayar. Ajiyewa ta tashi toilet ta shiga ta wanke fuskarta, sannan ta fito bata tarar da shi a falon ba. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba. Shiga kicin ta soma girka musu farfesun jelarsa. Saci da bread tun da ya ce ta yi abin da ta ga dama, to wallahi wannan za ta yi. Rage wutar gas ta ji ta yi a jikinta kamar ana kallonta. Da sauri ta juyo, gabanta ne ya faɗi, bakinta ya soma rawa. Ta irin kunyarsa da ta ji, wai me yasa ya Jawad ya zama haka ne? Daga shi sai short boxer, duk wata halitta ta jikinsa ya fito mata da ita. Komai a fili yake, gashi ba riga a jikinsa, gashi ne kwance a kirjinsa, dantsan hannunsa duk a murɗe yawa wani ɗan dambe. Ja da baya ta a hankali ya ce, ke lafiyarki, ki kula zaki bari. Kai kurum ta gyaɗa mai tana ja da baya, ransa ne ya ɓace ya ce, ba magana nake miki ba? Ya faɗa yana kafa kirjinta da kallo, domin fa shatin numful ɗinta raɗa-raɗa ya fito, komai ana ganinsa. Kai ta girgiza mai ta ce, ba komai wallahi, ka yi haƙuri. Dafa kansa ya ce, wake ba kya gajiya da laifi haka, ba kya gajiya da ba da haƙuri, oya zo kashe girkin nan. Jikinta na rawa, ta kashe tamkar raƙumi da akala, haka ta bi shi, ganin za su hau sama ta cake a state case ta ce, yaya ina za mu? Masu sauraro, mu tare a shiri na gaba.